san ka. Rabuwa idan ta iso a dole ido ya yi kwalla. Dukkan takardun duniyar nan yana rubuce su a wajen gabatarwa kawai ka min jawabi na. Buri nake in samu sa'a mai yawan yalwa, domin in sai sheke yadda na tsinci kaina. Tiririn hamadar so a kullum ke ɗumama jikina, kamfar kishirwan son ganin ki ya dami idona. Ga mai jiran mutuwa cikin dare ko gari waye, domin rashin mai suna mai tanadi na likafani. Kullum ina mutuwa sannan ina tarar wa'adi, raɗaɗi na ciwon na gargara baya da jin magani. Ni dai ku barce min na raye dalla da ya wuce, a gurin zamanin babu kowa banda ciwo na. Kai mai zuwa barzau ku zo zan baka dan sako, zuwa ga mai sona ka ce ni ma ina zuwa. Wai mai yasa ta mace ta barna duniya raye, ni ba na san tafiyar da za a yi babu dawowa. Na tabbata ita ma tana can ita ke nan zuri, kullum takan zo min cikin barci matattuna. Alice Mix.